Dangi ɗaya, littafi na 7. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu zuwa tashar kyama. Littafin dangi ɗaya, littafi na 7. Yayin da littafin da gabata mun dakata ne daidai inda yanda ta daidai tana kiran wayarsa ya ƙi amsa, tana tura masa sako ya ƙi reply. Hakan ne yasa ta ji an ce babanta, ta tashi ta ce babana, sannan ta kalli mai yin kwalliyar ta ce ina zuwa, bari na je na shigo da babana ciki. Fitowa ta yi, Momi bata lura da ita ba, tana ta kan baki. Kai tsaye Nihala ta fito bakin gate din, ko mayafi ma babu. Tana zuwa ta ganshi fuska babu rahama, ta ce baba wuce mu tafi gida. Abin da ya ce da ita kenan. Mama ke kama ta, bata taba ganin babanta cikin fishi irin wannan ba. Ta ce amma baba anti ki wuce mu tafi gida na ce. Ya daka mata tsawa. Ta ce to baba ban ɗauko hijabi ba. Kafin ta karasa ya ja hannunta suka fara tafiya. Sai dan kwalinta da ta dan nada a kanta ne ta ware ta yafa shi a mazaunin mayafi. A littafin da gabata masarare a wurin ne ina ga dan mai dakata da ku yanzu kuma sai in daura ku kai tsaye ba tare da bata lokaci ba. Suna za bakin titi ya tare musu a daidaita suka shiga gaba daya ta rasa magane kan baban nata. Tashar mota suka je daga nan suka wuce Jigawa. Awa 2 ce ta kai su gida kuma har a lokacin ma bai ce da ita uffan ba. Suna zuwa kofar gida suka ci karo da motar Alhaji Ismail kirar Range Rover. Alhaji Ismail ya ce mai hakuri ina ka shiga tun ɗazun, an gama zuba kaya a mota kai muke jira. Baba ya ce Alhaji wallahi Kano na je tun safe, yarinyar nan ta ya za a yi wa aure ba tare da izini na ba, shine na je ɗauko ta. A daidai lokacin ya fito daga gidansu shi da mami. Karab magana ta sauka a cikin kunninsa, da sauri ya kai kallonsa kan yarinyar da ake magana a kai. Nihala my friend, ya faɗa sunan cikin ransa. Fuskar ta ya ƙare makallo, har yanzu kyanta yana nan, sai ya ƙara makaruwa da yayi. Cikin mamaki kalli baba ya ce baba wai wannan yarinyar za a wa aure? Ko a mafarki ta ji wannan murya ba za ta taɓa manta da ita ba. Kallonsa ta fara magana cikin ranta. Ya Yusuf, inna lillahi, yaushe ya dawo? Alhaji Ismail ya yi murmushi ce mai haƙuri ya ƙare kenan. Mami da baba suka yi dariya, Nihala ta yi shiru. Ga tashin hankalin rabuwarta da yan Kano ga kuma mamakin ganin ya Yusuf. Handbag ɗin mami ce a hannunsa, a hankali ya matsa ya wulla wa Nihala jakar ya ce ke rike wannan. Da sauri ta tafe jakar saboda kar ta faɗi ƙasa. Alhaji Ismail ya kalli shi ya ce na sa mai gadi ya ɗauko kayan mai haƙuri an saka a mota, ba niki na ja motar da kaina. Ban yarda da driving ɗinka ba na ganganci. Idan kuka samu titi kuna gudu kamar ma ba kwa son ranku ko? Sosa kansa ya sosai sannan ya bashi kaki ɗin. Sai a lokacin Nihala ta gaida su. Mami da Alhaji Ismail suka amsa mata cikin kulawa. Alhaji ne ya buɗe motar ya shiga, shi ma baba ya shiga gaba. Mami da Nihala suka shiga baya, sannan shi ma Yusuf ya shiga baya daga ɗayan ɓangaren. Ya zauna gefen mami. Mami ta kalli Nihala cikin kulawa ta ce Nihala, kin san hanya sosai ko yata? Na san kin gaji sosai, zo ki kwanta ki huta ko? Ta ja Nihala jikinta sannan ta ɗora kanta akan cinyarta tana bubbuga bayanta kamar ma wata karamar yarinya. Shi ko kallonta yake wato ma ba za ta yi masa magana ba ko? It means ba ta yi misin ɗinsa ba ko? Ko da yake yaushe ma za ta yi masa magana tunda dai ta ma manta da shi har ta samu ma wani za ta aura. To fa a hankali Alhaji Ismail ya tada motar suka ɗauki hanyar Abuja. To alhamdulillah a nan Liman ya kalli Alhaji Abubakar ko zai ce wani abu tunda shine babba, amma tashin hankalin da Alhaji Bakir ya hango a fuskar dadin ne ya sa shi ya yi magana da su ya ce ala gafarta malam mun gode sosai. Ya dauko kudi a aljihunsa masu yawa ya aje musu, sannan ya kama hannun dadi suka fito daga masallacin. Alhaji Kabir kuma shine yake sanarwa da mutane an soke ɗaya ɗaurin auren. Daga nan ya ci gaba da godiya ga jama'ar da suka gayyata. Uban gayya kuwa fuskarsa babu yabo babu fallasa wato Abba. An waye duk da dama can suna cikin ɓacin rai, sai abun ya sake karuwa. Usman ya daɗe ya dafe kansa, me yasa ma baba Ibrahim zai musu haka? Amma ai da yayi haƙuri ma an bi komai a hankali ko? Amma abu a cikin taron mutane kuma sanda aka tara mutane kuma a ce an fasa ɗaurin aure, suka zo ɗaurin aure a fasa, don haka yayi wasu Alhaji Aliyu alama da ido. Nan da nan suka fito gaba ɗinsu suka bi bayan dadi.
Su Dadi kuwa sai da suka je bakin gate sannan Alhaji Bakir ya saki hannunsa ya ce Alhaji kai haƙuri, na san yadda kake ji a cikin ranka, kai haƙuri. Ya ƙarasa magana yana bubbuga kafaɗarsa alamar rarrashi. Su Usman ne suka ƙaraso. Aliyu ya ja shi hannun Dadi ya ce Dadi mu je cikin. Alhaji Bakir ya wuce faɗinsa jiki a sanye. Su ma suka ja hannun Dadi suka tafi. Mutane baƙi ana ta hidima. Da suka shigo kowa sai gaida su yake, amma su Usman ne masu amsawa, shi kan ya gagara. Suna shiga ɗaki Dadi gaba ɗayansu suka zauna, babu ma mai magana cikin su. Faruk ya fito daga ɗakin yayi wajen mami. Yana zuwa ya kama hannun momi ya ce zo ki ji. Kallonsa ce ta ce jarababbe, Faruk dan Allah ka bar ni na huta, yau ana biki, ba za ka rabu da ni ba, kai ma fa ka je wajen mutanenka, ka je wajen mutanenku kaji. Ya ce momi ki taho please dan Allah. Fuskarsa ta kalla ta gade babu wasa ko kuma fara'a. Mamaki ya kama ta, don haka kai tsaye ta bi shi zuwa ɗakin Dadi. Kujera ta nema ta zauna ta ce ya na gan ku haka dai, jiki a sanye, me ke faruwa ne? Dadi ya shiru har a lokacin bai ce komai ba. Aliyu ne ya fara magana, momi wallahi fa an samu matsala, an fasa auren Nihala da Abba. Cikin mamaki ta ce me kace Aliyu? Usman ya ce haka ne momi, Baba Ibrahim ya zo ya ɗauke ta sun tafi. A daidai lokacin Abba ya shigo ɗakin ya nemi waje ya zauna, duk babu wanda ma ya kula shi. Momi ta kalli Dadi ta ce to Alhaji me yasa ma za ka yi shiru? Yanzu dai ka kira shi ka faɗa masa dan Allah, ni dan Allah ya damin da yarinya. A jiyar zuciya Dadi sai a lokacin ma ya magana. Ibrahim ya nuna min ya fi ni iko akan Nihala ko? Ya nuna min ban isa da ita ba, ya nuna min cewa shine ya isa da ita. Yanda na nuna masa iko da farko ban isa ba ko? Shine ya zo har gida ya nuna min ya fi ni iko akan ta. Ta ce me kake nufi Alhaji? Ban gane maganganunka ba fa. Ya ce Rama, bayan rasuwar Aisha na shiga tashin hankali da ban taɓa fuskantar ta ba. Nihala kaɗai zan gani na ji daɗi, ita kaɗai zan gani yarinya in ji kamar Aisha a kusa da ni. Hakan ya sa lokacin da za mu dawo gida kai tsaye na ce ku fito mu tafi, saboda ina tsoron in yi wa mai haƙuri magana ya ce ba zai ban ita ba. Na san shi ma ya ji mutuwar Aisha, a wannan lokaci ba zai taɓa yadda ya rabu da ƴarsa ba. Ni kuwa Rahama ba zan iya tahowa na bar jinin Aisha a wannan wajen ba. Shi yasa ma na ɗauko ta muka taho ba tare da izinin mahaifinta ba. Mummy ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk ta ji gaskiyar magana a bakin su. Wani bangare kuma na zuciyarta bai yarda ba. Wai ta ɗauka ta kira layin Nihala. A ɗayan bangaren wai tana hannun Dadi, tana ganin sunan anti ta san cewa Mummy ce, saboda ita kaɗai Nihala take cewa anti. Ta ɗaga wai ta ce Mummy, Nihala ta fito bakin gate, ta fita bakin gate wai babanta ya zo. Kashe wayar Mummy ta ce inna lillahi, yanzu Alhaji shikenan Nihala ta tafi. Ina ji ina gani an raba ni da ƴata. Sai kuka ta ci gaba da yi. Su faru suka dawo gefenta suna bata hakuri. Ta kalli Abba ta ce duk abin da ya faru laifinka ne, inda a ce ma baka nuna wa yarsa kiyayya ba, babu abin da zai sa Ibrahim ya zo ya tafi da ita. Idan ma akan an taho da ita ne ba tare da sanin ta ba, to da naka laifin. Na tabbatar labari ya ja numfashi ya fara numfashin sai fara sama sai yar. A nan magana ta tsaya fa numfashin yana ƙara yin sama. Cikin tashin hankali Abba ya taso ya cire babbar rigar jikinsa ya wulle da ita, ya ciccime ta yana kira Mummy. Amma ina numfashinta ne kawai yake sama da ƙasa. Kirjinta sai ɗagawa yake, lokaci ɗaya kuma jikinta ya saki ya sanyi. Cak Abba ya ɗauke ta ya dawo da ita kan gadon Dadi. Faruk ya ɗauko ruwa a firij ya shafa mata. Usman ko ya fara kiran lamban family doctor nasu yana cewa gashi nan zuwa. Sai da ta ɗauki lokaci kafin ta farfaɗo, tana buɗe idan da ta fara kuka. Dadi yana gani ya shiga tashin hankali, ashe duk abin da yake ji Rahama ne akan ta mahaifiyarsa. Mamaki ya gama kashe Abba, yanzu duk saboda Nihala suke wannan abu, lallai ba karamin so suke mata ba. Sai yammali suka sauka saboda Alhaji Ismail baya son gudu. Fitowa suka yi daga cikin motar. Yusuf ya sake mai yana faɗin wash Allah idansa akan Nihala. Mami ta ce Yusuf ba na son wannan son jikin fa. To ƴan mata dai ba sa su rago gwara ma ka tsaya ma ka zama mutum namiji. Waya bude but ka ɗauki kayan mu shiga. Ya ce yanzu ni ne ɗin rago ma. Murmushi ta kalli Nihala da ta shagala wajen kallon haɗaɗɗen gidan. Yanzu ita ce za ta yi rayuwa cikin wannan gidan? Duniya kenan. Mami ta ce mu je cikin Nihala. Fuska babu yabo babu fallasa ta ce bari na ɗauko wata jakar Mami. Kusa da shi ta je ta tsaya. Shi bai yi mata magana ba, ita ma haka. Haushi ya ƙara kama Yusuf. Duk munnar da yake zai zo ya ganta ya ga yadda ta koma, amma shi ne ta wani share shi ko? Cikin fushi ya ɗauki jaka guda ɗaya ya miƙe sai ciki. Da sauri ta tare shi tare da miƙa hannu za ta karɓi jakar, ta ce masa kawo jakar. Lokaci ɗaya hannunsa ya haɗu da na juna. Kallon hannunta ya ga zanen kunshin da aka yi mata ya yi kyau sosai. Da sauri ya fisge jakar ya ce no bar shi kawai. Daga haka ya yi ciki. Sai wata ɗauka
ta ɗauka daga cikin buɗin ta biyo shi a baya. Ɗakin da za ta zauna mami ta nuna mata sannan ta shiga ciki. A nan ta gama duk abin da ya kamata. A nan ta ga babanta yana ciki, shi ma yana fito mata da kayayyakinta na sakawa daga cikin jakarsa. Cikin ranta ta ce dama dai baba ya gama ma shirya komai kenan ko. Jakar ya ɗauka ya tafi inda aka yi masa masauki daga can baya. Yana fita ta ga wayarsa ya manta, da sauri ta ɗauka ta saka lambar mami ta fara kira. A can Kano kuwa gida duk ya hargitse, 'yan mata duk sun shiga damuwa saboda labarin Nihala. Ilham ta fi kowa bakin ciki saboda babu abokin shawara, an tafi dan dole ma aka saka suka kama yin abu. Yanzu ma wanka aka saka kowace ma ta yi, domin dai an jima kaɗan za a kai kowa ɗakin mijinta, amma wannan ta gudu. A faɗin momi kuwa kowa sai neman ta yake, ya rasa mata inda zai ganta. Tunda ta shiga ɗakin dadi bayan dukka da ya zo ya gama duba ta bata sake fitowa ba. Wai ta ce da ta Nihala a gefenta. A daidai lokacin wayarta ta fara ƙara, da sauri ta ɗauka ta ce Ibrahim dan Allah ka yi haƙuri, mun san mun yi maka laifi amma ka yi haƙuri ka dawo min da yarinyar nan. Hawaye ya zubo mata, ta saka hannu ta share. Kuka Nihala ta fara, ta ce anti ki daina kuka, ni ce. Da sauri ta ce Nihala ke ce, kina ina? Gida kuka koma? Anti gida baba ya dawo da ni, amma yanzu muna Abuja, mun tafi Abuja gaba ɗaya da zama anti. Mummy ta ce inna lillahi. Nihala ban ji daɗi ba, ban ji daɗin tafiyar ki ba yata, ki yafe mana kin ji ko? Ta ce anti ki daina neman yafiyata, ba ki min komai ba, ke din kamar mahaifiyata ce. Mummy ta ce to aikin ji Nihala, ke ma kika ce kama, ba kama nake so na yi da mahaifiyarki ba Nihala. So nake ki ɗauke ni a matsayin mahaifiyarki, ki kira ni da Mummy kamar yadda ƴaƴana na ciki na suke faɗa min. Ke da su ba kwa da bambanci a wajena Nihala. Jikin Nihala ya yi sanyi sosai, bata ma taɓa sanin cewa Mummy ba ta son antin da take faɗa mata ba sai yau. Ashe haka Mummy take ƙaunarta? Wannan wace irin soyayya ce? Kasa magana ta yi sai kuka da take sosai a bayyane. A lokacin baba ya shigo, ya dawo daga masallaci kenan, tana ganin sa ta kashe wayar, idan ta jajir tana share hawaye. Zama a gefen ta, ran saɓace fara magana. Ke saboda rashin hankali da ɗauka da hauka da yake ma damun ki zaki zauna kina wa mutumin da mai ma damu da ke ba kuka ko? Idan ma aka yi muku auren waye ma zai wahala bayan ke? Ana yi wa mace auren dole kuma ta yi haƙuri ta zauna din, amma namiji fa karki tunanin lokaci ɗaya zai haƙura ya zauna da ke a matsayin matarsa. Ya kike tunanin irin na wani irin rashin hankali ne wannan? Kina mace za a yi ma namiji auren dole da ke? Yaro ya fito ya ce baya son ki, ke ma kuma ki cire shi a ranki. Bari in gaya miki, sannan daga yau ko a waya ban ƙara yadda ki neme shi ba. Kai ki neme su duka, ban amince miki ba. Yana faɗin haka ya fice bar mata ɗakin. Inna lillahi, baba bai taɓa fushi irin wannan ba. Dama an ce ka kiyaye mutumin da baya fushi, ka kiyaye mutum mai haƙuri. Wai ita ta ɗora wa kanta soyayyar ya abba ne? Ya za ta yi da rayuwarta? Yanzu ya Yusuf ya dawo, amma ta gagara yi masa magana. Ba kuma komai ne yasa hakan ba, sai tunanin da ta yi akan abba. Ya dawo daga wata ƙasa, ta bi ta shishige masa, daga ƙarshe wulakanta ta. Tana tsoron shi ma ta yi masa magana, daga ƙarshe ya mata wulakanci. Ita dai shigewa maza kenan shine nata har abada. Abba ya koya mata hankali, da ita da ta ƙara shige wani namiji a duniya har abada ba za ta kuma ƙara yarda da wani ɗan namiji ba, ballantana har ta shige masa. 11:30 kowa ya watsa daga gidan, amare an basu so kaɗai. Mayafin da aka lullube mata kai da shi ta cire, ta yi wulli da shi, ta fara faɗa. Ina dalili za ta takura kanta akan wannan malamin, kun wani rufe ne da mayafi, ai zafi shi min illa. Saukowa ta yi daga gadon, ta fara cire kayanta, daga ita sai waya a jikinta. Ta ɗauko tawul ta shiga wanka da ruwa mai ɗan ɗumi-ɗumi, ta yi wanka saboda gajiyar biki. Tana fitowa daga wanka ta dawo gidan, gaban miro ta fara feshe jikinta da turaruka, ko kayan bacci ma bata nema ba, ta kashe wutar ɗakin ta yi kwanciyarta. Shi kuwa ango Adam sai wajajen 12 ya shigo gidan, haka nan gaban sai ke faɗuwa saboda bai san ma me zai tarar ba. Falon ya shiga da sallama, ya ga babu kowa, wucewa zai shige cikin ɗakin, amma wata zuciya ta ce ya kamata fa ka je ka duba yarinyar nan, haƙƙinta yana a kanka. Dan karamin tsaki ya ja, kamar ma baya so wanda aka mawa dole. Ya koma baya, sannan ya buɗe ɗakin nata, ya ga daidu zuciyarsa ɗaya, ya kunna wutar ɗakin, lokaci ɗaya kuma ya arba da santalancin yoyinta. Baccinta take, hankalinta kwance. Magana ya fara yi cikin ransa. To yanzu wannan taya ma za ka yi tunanin yi mata magana, sallar da ake yi raka'a 2 ga sabbin aure. Kallon ta ya sake sosai. Diana
Diana tana da komai da ɗa namiji yake so a wajen mace, but ba yarinya keke bace, kuma bai ma kama hakan ne yasa ma take tallar jikinta a wajen sauran maza. Ba ta son haske in dai tana bacci, ko yaya ma ta ga haske to fa za ta farka. Yanzu ma cikin magagin bacci ta bude idan ta ganshi a tsaye yana kare mata kallo. Cikin ranta tace jikin nan dai haka zaka ganshi ka bar min kayana. Tashi ya zaune har tawul din yana kwancewa, kana ya hango na shanunta, ta kalle shi tace yawwa na ce ba, idan ka gama kallon ka kashe min wutar ɗakin please, bana son haske idan ina bacci kaji. Tana faɗar haka ta juya ta rufe idonta. Adam ko kunya ce ta kama shi. Karfa yarinyar nan fa ta yi tunanin ma neman wani abu ya zo a wajenta. Aki ya ja ya fice daga ɗakin, ko kashe wutar ma bai yi ba. Ilhamu kuwa tunanin ne hala take ta yi, ta yi shiru ita kaɗai a gidan, gashi kowa ya tafi babu kowa. Tashi ta rage kayan jikinta ta fito falo ta kunna kallo, ko Allah zai sa ta daina tunanin gashi ta bar wayar ta ma a gida, bare ma ta kira ta. Tana kwance akan kujera tana kallon har bacci awon gaba da ita. Angon nata kuwa yana can a wajen Abba ya ƙi taho gida, da ƙyar ya taho gidan ganin karfe 1 tana neman yi, har da ledar kaza a hannunsa. Yana shigowa falon ya ji karan TV, falon ya kalla, tsarin komai ya yi masa yadda ya dace. Can ya hango ta tana bacci akan kujera, yan ƙananuwan kitsanta da aka mata ya yi mata kyau matuƙa. Ya nufo ta ya kwanta a gaban goshinta kitsan, sai fuskarta ta yi fayau ta yi kyau gwanin ban sha'awa. A hankali ya taka ya je kanta ya tsaya, kayan baccin da ke jikinta ya kalla, kana yana iya hango yadda kirjinta yake a zahirance. Haushi ya kama shi, ya za a yi wannan yarinyar ta saka wannan kayan ta zauna haka, tsabar rashin kunya a matsayinsa na saurayin yayarta. Sai da ya samu daidai cinyarta, sannan ya ɗaka mata doka. Cikin firgita ta tashi ta ce subhanallah. Ta bude idanta sosai ta ganshi a tsaye a kanta, cikin ɓacin rai ta ce ya Aslam, lafiya za ka min irin wannan dukan kamar ma a gidan kurame? Kina ɗaya fa idan kamin fa zai tashe ni. Ok, ke saboda tsabar rashin kunya ni za ki koya yadda zan tashe ki daga bacci? Ta yi shiru tana jinsa sosai, ta ji zafin dukan. Ledar hannunsa ta kaza ya wulla mata jikinta ya ce gashi nan ki ci, idan kuma ma ba za ki ci ba shikenan kin yi wa kanki. Hararar ledar da ya wullo mata ta yi,